rijiyar lemo kuwa akwai wani talaka mai suna Dauda, yana ta neman yadda zai yi ya ci abinci, yayin da yake bin shara-shara yana tattara kayan gwangwan domin ya je ya siyar ya kai wa matarsa su ci abinci. Matarsa ta kasance tana zaune da shi tsakani da Allah, duk da tarin wahalar da yake yi domin ya ciyar da ita, ba ta taɓa raina shi ba, koyaushe suna zamansu ne cikin kwanciyar hankali, yayin da yake fafutuka cikin dauɗa da datti da rana cikin wahala yana samo musu abin da za su ci. A da asalin Dauda shi ɗin jami'in banki ne, amma lalacewar tattalin arziki da rashin sa'a suka taru suka wargaza masa rayuwa. Gobara ta cinye gidansu, ya rasa aiki, shi da matarsa Gimbiya suka koma kwana a cikin wani gini wanda ba a kammala ba. Duk da tsananin talauci, Gimbiya kan ce masa, ka dinga tausaya wa kanka domin ni ɗin matarka ce, kuma zan zauna da kai a duk yadda kake. Allah zai ba mu halal, kada ka sake ka nemo mana abin da ba halal ba. Allah ya rufe asiri mijina. Koyaushe tana yi masa addu'a da fatan alkhairi, kuma yana matuƙar jin daɗin zama da ita. Don haka zuciyarsa ta ƙara zama mai kyau, yake ta fafutuka domin neman na kansa.